aske shi mustahabbi ne. Akwai gashin da ba a aske shi ko ba a barinsa. Akwai gashin da shari'a bata ce a bashi ba, bata ce a cire shi ba. So da haka duk wanda kai a ciki baka saba shari'a ba. In ka bashi shari'a, in ka cire shi shari'a. Akwai askin da aske shi ma yake zama ibada a wani lokaci, kuma yake zama laifi a wani lokaci. To in na zo na ce yanzu gashi ya kasu kashi 15, ba sai ka je kai karatu ka kai aka gashi ya kasu 15. Yanzu duk wannan da nake faɗa ai kuna ta halarto guraren. Wani gashi ne ya zama wajibi a bashi, wani gashi ne ya zama mustahabbi a aske shi? Gashin hammata da gaba. Wani gashi ne in ka cire shi gaba ɗaya baka kyauta ba, in ka bashi gaba ɗaya